An samu nasarar da kama ɗan ta'adda guda ɗaya a cikin 'yan ta'addan da suka kawo ƙasar Nijar hari cikin babban birnin Yamai, wanda a halin yanzu muna ɗauke da cikakkun rahotanni wanda za mu kunna muku a cikin wannan channel ta mai albarka ku saurara. Sai dai bisa sauraro kafin kai kunna ma wannan bidiyo, idan wannan ya kasance shine farkon shigowar ka a cikin wannan channel tamu na farko, da muna roƙonka da ka daure ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka iya samun ci gaban labaran namu a koda yaushe. Ga sakkun rahotannin da muke dauke da su ka saurara. A cikin wanda aka kashe jiya a 'yan ta'adda, ɗayansu ɗan ƙasar Faransa ne. Baturen Faransa ya zo tare da 'yan ta'adda kuma yana cikin 20 da aka kashe. Niger, a ce sojin Faransa ya biyo 'yan ta'adda har ya zamanto cewa an kashe shi, babban magana. Menene muke so yanzu Baba Chani ya ƙara faɗi mana? Bayan ya fito mana dalla-dalla ya faɗa mana su wane ne maƙiyanmu. 'Yan Nijar menene muke so don mu gane wannan tafiya? Sojin ƙasar Faransa ko mu ce ɗan ta'addan ƙasar Faransa yana cikin wanda aka kashe shekaran jiya na a Niamey. Haba 'yan Nijar, haba 'yan IAS, babban magana. Kamar yadda kuka ji, a cikin 'yan ta'adda 20 wanda sojawanmu suka kashe, ɗayansu ɗan ta'adda ne daga ƙasar Faransa, farfarin hwata cikin wanda aka kashe. Baba Chani jiya da maraice ya tayi ha iskadiri don ya jinjina ma sojawa na aikin da suka yi, sannan kuma bayani official daga hukumar Niger ta hiddo mana na cewa menene ya faru, sojawanmu me muka samu a cikin su, wasu nasara suka yi, ko kuma in akwai asara wata asara muka yi daga wajen 'yan ta'adda. Babba asara wanda sojawanmu suka kona 'yan ta'adda sosai, suka musu fatataka, wasu bidiyoyika da fotuna ba ma kowa zai iya kallo ba. Dai dalla-dalla da gaugawa ya hito official kenan daga hukumar mu abin da ya faru. Suka ce wasu 'yan ta'adda suka zo a bisa babur, a bisa mashin, wanda sun kashe wutacen babur kin, suka fara kai hari ga baz wanda ake kiran shi Saint-Ouen, wanda wuri ne da inda sojawan Faransa suke zamne a Niamey, kuma duka cikin hili ne wanda akwai hilin jirgi, akwai wannan wurin, kuma wannan wurin nan ne inda a yau sojawan kasashen IS suke aiki daga nan. A wannan atakin sojawan mu nan da nan rahoto yace suka maida, suka yi fatattaka da wa'annan 'yan ta'addan. 'Yan ta'addan wurin gudun su har suka yi harbabuka, wanda harbabuka nan har suka shiga cikin hilin jirgi, kuma suka taba wasu jirage guda 3. Asaran da muka samu ta wajen mu a Niger, alhamdulillah babu ko sojin ɗayan Niger da ya rasu, babu kuma wani ɗan Niger da ya rasu, amma dai sojawa guda 4 namu na Niger sun jimu, muna yi musu fatan su tashi su warke lamun lafiya. Sannan kuma cikin jehe-jehen bama-baman da 'yan ta'adda suka yi, akwai wata matattara, wata ma'ajiya ta kartoshi wanda ta kama da wuta. Daga gefen 'yan ta'adda, sojawanmu sun kashe ɗan ta'adda 20 fatattaka, wasunsu a lokacin nan da aka je aka yi interview, wasunsu kuma aka bibiye su ta sama da ƙasa, aka cin musu aka kashe su. Sojawanmu sun kama 'yan ta'adda 11 wanda ana nan yawancinsu sun yi muguwar cijimuwa, muna fatan insha Allah su halaka su ma da sauransu in bayan mun ƙara ɗaukan labarin. Abun mamakin anan, a cikin 'yan ta'addan nan ɗayansu ɗan ta'addan ƙasan Faransa ne. An kashe shi a cikin wani ta'addan, tun da sojawanmu in sun kai hari su kashe 'yan ta'adda ba bambanta za su yi wane ne da wane ne ba, kowa ya zo tashi za su yi da shi. Cikin wanda aka kashe, an kashe ɗan ƙasar Faransa guda. Baba Chani a da maraicen ya tayi eskadiri, ya tayi zone Saint-Ouen kenan don ya jinjina ma sojawa, ya yi musu godiya na jarumtakan da suka yi tare da su, tare da partenaire Kim, ya ce wasu daga ƙasar Rasha. Nan abun da ya kamata gaskiya mu 'yan Niger mu tashi, mu ɗarma takalminmu, mu sa sintirkinmu, mu zame, mu goya ma sojawan nan namu baya. Harin da aka kai na a cikin baz Saint-Ouen kenan, ana zancen cewa Iranian kin da Niger take neman ta saida yana aje ne a cikin wannan kamfanin tsakanin nan ko tsakanin aeroport nan dai wannan gefen. To wa'annan 'yan ta'addan ko ba su samu hanyar da suka hiddada wannan Iranian ba, idan suka tadda wajejen container kin Iranian kin nan, suka sa musu bama-bamai, suka sa musu wuta, Iranian kin nan idan ya kama da wuta, Niamey gaba ɗayan ta ce cikin haɗari. Cikin lokacin nan ana iya samu cikin gaugawa ƙasashen duniya su ce ga abu nan wanda ya shafi lafiyan ɗan adam gaba ɗaya, su aiko mana sojawa a cikin capital don su ce don a kare da wannan matsalan da ta faru ne. Akwai wasu wanda in ka shiga, idan duniya duka ta mata ko hukumanka ko sojawanka bayan da za su yi sai dai su dakata, tunda za su ce ne ga uranium nan ya tashi yana kashe mutane, zai shiga cikin ma kasashe na makwabtanmu daban-daban, dole a so yanda aka zo, dole a samu yanda aka kare shi.
hadari ne na kirki abun da ya faru nan, tun da wuri ne strategic, banda ma zancen uranium, baz iron kenan, ta yi akwai drone na kasashenmu da kasashen IS, tunda daga nan ne ake operation king force unifié na IS. Baba Chani da sunaye ya kirayi Emmanuel Macron da Alassane Ouattara da Patrice Talon, ya ce musu su nisanci Niger, ya ce mun jima muna sauraron su suna yin hau irin na karnuka. Nan Baba Chani idan muna magana, shi ba dan siyasa bane zai zo yana boye yana kewaye. A ce a cikin 'yan ta'adda da suka kawo mana hari a Niamey akwai dan kasar Faransa, kuma mun san da cewa akwai ajiyoyin sojawa a cikin Benin. To gaskiya dai kam Baba Chani yana hitawa ne karara ba tare da boye ba, yana gaya mamake mu na cewa su nisance mu. 'Yan Niger mu tashi mu yi ta kanmu, mu goya ma shugabannin nan namu baya, mu yi kokari mu kare ƙasarmu da kanmu. Yau wannan tsaron ba na sojawa bane kadai, mu ne namu ne na mu duka 'yan Niger, mu kare ƙasarmu. Muna ƙara kiran 'yan Niger gaba ɗaya da mu nisanci ta'addanci, mu daina sauraro. Sannan mu da haƙurin sauraron wannan labari a cikin wannan littafin mai albarka. Sai dai idan ya kasance ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka bayyana mana ra'ayinka a comment section da kuma abin da kake so a yi wannan ɗan ta'adda wadda suka kawo ƙasar Nijar hari. Amma mai sauraro muna ƙara tunawa idan wannan ya kasance shine farkon shigowarka a cikin wannan littafin mai albarka, da kada ka manta ka daure ka dangwala mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya cigaba da samun labaran namu a koda yaushe. Mai sauraro ka daure ka dangwala mana liking akan bidiyon namu, domin hakan ne zai kara mana ƙwarin gwiwa kawo maka labarai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun